Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano akan harkokin wasanni, Ibrahim Marafa ya sha alwashin haɗa hannu ga dukkanin ɓangarorin masu ruwa da tsaki domin cicciɓa harkokin wasanni gaba a jihar nan. Marafa yana wannan jawabi ne lokacin da ya shiga ofishinsa bayan naɗin da aka yi masa. Ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano tana da burin tabbatar da cewa ana fitar da matasan 'yan wasa na ƙwallon ƙafa da ma na sauran wasanni domin samun musu da ƙungiyoyi a faɗin duniya. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka naɗa wannan muƙamu. Albishir ne wanda a taro ma na gaya wa 'yan wasa na jihar Kano cewar lallai su shirya, kuma albishirin da za mu yi musu mai girma gwamna ya ba mu tabbaci da alkawarin cewar duk abin da zai kawo matasa na jihar Kano ci gaba da nasara to wannan a shirye yake zai karbe shi mu kawo shi gabansa. To kuma da wannan ma mun yi musu albishir cewa lallai in Allah ya so ya yarda za a ga canjin harkokin wasanni a jihar Kano a gurguje ba a tare da jira da wani bata lokaci ba. Abin da zan kira ga sauran masu harkokin wasanni waɗanda ba ma sa fito training a filayensu da sauran wasanni, muna kira da su da su koma filayensu in an koma fili, don za mu zo mu kawo musu ziyara. Zan zagaya duk waɗannan gura, duk wani wasa da ake yi a jihar Kano zan je guraren su, mun shirya takarda tsab, mun tuttura ma muna kan turawa ta ziyara da zan kai musu ko ina za mu je, za mu ga me suke yi, menene abin da yake ba su matsala, kuma menene abin da za su rubuto mu kuma mu miƙa wa mai girma gwamna kan cewar mu ga an dawo wannan ci gaba da wasannin da ake yi, yanda jihar Kano za ta zo za ta kere wa sauran jihohi da suke ganin sun yi nisa a cikinta. In Allah ya so ya yarda a wannan dan lokacin jihar Kano za ta ba wa kowa mamaki a jihohin Najeriya, za ta zama tana kan gaba kamar yadda take samun nasarori. Za mu dora mu rubanya akan abubuwan da ake samu sha. Mai horar da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Kware United Abdullahi Bifo ya buƙaci masu ruwa da tsaki a ƙasar nan da su tabbatar da cewa harkar jagorancin ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa ya kasance bisa tsarin dimokuraɗiyya. Bifo yana wannan jawabi ne a yayin wani taro da aka gudanar ta kafar sadarwa ta zamani a babban birnin tarayya a Abuja. A ci gaba da kai komo a ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan Najeriya da ke wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, Victor Osimhen, ɗan wasan ya sallami babban jami'in lura da harkokin wasansa wato agent bisa zargin da ya masa. Jami'in yana ƙoƙarin samo wa kansa da wasu alawus maimakon mai da hankali kan abin da zai fi kasancewa alheri ga ɗan wasan. Sai dai a ɓangaren jami'in ya tabbatar da cewa zai kai Victor Osimhen zuwa gaban kuliya. Ƙoƙarin da Didier Drogba yake yi na zama shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasar Abrikos ya samu tasgado sakamakon rashin samun goyon baya daga 'yan wasa na ƙasar ta Abrikos. Ana sa ran za a gudanar da zaben ne a cikin watan Satumba. Ƙarshen rahoton kenan, Subasho Bala ce da 'yan gurasa daga fagen wasanni.